samu zaba Alhaji Ayuba a yau ba duba wata sponsor mu karba 2019 majalisa ba za mu bi masu yau da raba Kwanin kyauta masa nan farko da karshe Mubidibi za mu zaba Allah sarkin sarki ka iya manabi waƙar mu a koda yaushe Mubidibi za mu zaba Patis kun san taral a 2019 in za mu hasashe Mubidibi za mu zaba A dan majalisa babu shakka dan ba ƙara ba zai kuma ba Mubidibi za mu zaba Alhaji Ayuba a yau ku duba Patis kun san jamal mu karba Aminci Allah abun manzo ga atan halittu Mubidibi za mu zaba Kiskun santar alhaqiqa ba shakka min yo karatu Mubidibi za mu zaba A 2019 dole ne bi canji dan kuwa mun azabtu Mubidibi za mu zaba A tunda ayako ya tashi memba ba shakka shi za mu zaba Mubidibi za mu zaba Alhaji Ayuba ayako duba Kiskun santar mu karba Albishiri ni togo kuyi mumbaraba Mubidibi za mu zaba Asanan kuma ko ba ku bani gora ba zanya fadi ba a zan rufe ba Mubidibi za mu zaba Namu dai haja sun yi tallan nawa gwanin ba a yau da raba Mubidibi za mu zaba Alhaji Ayuba a yakwa namu bai yi kama da bakin buri ba Mubidibi za mu zaba Alhaji Ayuba a yakwa duba Wata sun san jamal mu karaba Dama dama da yawa ko owa ya mora Mubidibi za mu zaba Amma wasu sai su shige bakar mota su zo su gaban mu su ta da kura Mubidibi za mu zaba Sai zabe ya zo zaka gansu suna a yi sak manya da yara Mubidibi za mu zaba A dan haka mu mun gane wannan mutun zami ba a jam'iyya ba Mubidibi za mu zaba Alhaji Ayuba a yau ku duba wata sun san jamal mu karaba Ayuba ayako ka shashi hannun ka kawai bana zaka karba Mubidibi za mu zaba Domin in dan ba kare ya koma tabbas dole ya kara kwaba Mubidibi za mu zaba Dan Alhaji Ayuba ayako ya je majalisa dole mu tare ke fa Mubidibi za mu zaba Alhaji Ayuba ayako na mu shi zamu yaro da babba Mubidibi za mu zaba Alhaji Ayuba ayako duba wata sun san jamal mu karaba Batin gyara ake kai mai barna ba a ce ka zo ba Mubidibi za mu zaba Ka koma gefe kawai ka zauna tunda ka nuna ba ka iya ba Mubidibi za mu zaba Ga zabin kowa honorable ayako dole mu mai maraba Mubidibi za mu zaba A dan haka mu shi za mu dauka babu kabilanci da gaba Mubidibi za mu zaba Alhaji Ayuba ayako duba wata sun san jamal mu karaba Ayako 2019 in Allah ya yarda Mubidibi za mu zaba Kai za mu tura majalisa babu ruwan mu da yan baranda Mubidibi za mu zaba Yan tsara su kan siyasa ko ku in ce musu yan ta'adda Mubidibi za mu zaba A mu kai za mu bi dan halali dan ka san darajar su baba Mubidibi za mu zaba Alhaji Ayuba ayako duba wata sun san jamal mu karaba Ayuba ayako kadan daga halaye na sa zan karanta Mubidibi za mu zaba Patis kun san taral gaba daya mun shaide shi fagen nagarta Mubidibi za mu zaba Mai laushin maka ne ayako sanan ladabi a gare shi gata Mubidibi za mu zaba A kaga da bambanci da o'o kowa wa ba a zai hada ba Mubidibi za mu zaba Alhaji Ayuba ayako duba Patis kun san jamal mu karaba 2019 majalisa
matasa dan kuma kullun bai da buri kamar ya gaci gaban matasa mu PDP za mu zaba ayan kwafai shi da taimako har fagen addini bai da wasa mu PDP za mu zaba ayan gona taimaka wa kowa musamman wanda ya kai kansa mu PDP za mu zaba aya ce tunda Allah ya bashi to shi ma ba zai hana ba mu PDP za mu zaba alhaji Ayuba aya ku duba kudus kun san jalal mu karba bayani a takeice mu PDP za mu zaba a 2019 sai mu darje mu tantance Allah samu dace mu PDP za mu zaba idan kun saba a yaku a dan majalisa ta ban za mu huce mu PDP za mu zaba a dan kofishin da mu kai na oo sai zama tamkar ma ba mi ba mu PDP za mu zaba alhaji Ayuba aya ku duba kudus kun san jalal mu karba tin aya ku za ku zaba mu PDP za mu zaba sannan kuma yan kolewa bi to dan haka sai ku karba mu PDP za mu zaba dan dogote ba ku zaba aya ku dan Allah ku kyale o kwafa mu PDP za mu zaba a yan dogoni ne ku zo mu darje mu jajirce mu kifar da dumba mu PDP za mu zaba alhaji Ayuba aya ku duba kudus kun san jalal mu karba sawa asibiti sun ce a ga ya maka za su zaba mu PDP za mu zaba sannan ƴan yari marar su ma sun ce za su zaba mu PDP za mu zaba ƴan bai bai ba wuyalele su ka za su zaba mu PDP za mu zaba ba sun ce su bane sai a yako babu ruwan su da o kwa ba mu PDP za mu zaba alhaji Ayuba aya ku duba kudus kun san jalal mu karba PDP za mu zaba alhaji Ayuba aya ku duba kudus kun san jalal mu karba 2019 majalisa ba za mu kuma su yau da rama mu PDP za mu zaba alhaji Ayuba aya ku duba kudus kun san jalal mu karba